أعوذ بالله بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ala. Yan uwa musulmi, wannan waje da kuke gani shine wajen ashabul kahf wanda alqur'ani ya zo da shi. Nan sama da kuke gani za ku ga alama na masallaci ne haka, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la nattakhidanna alaihim masjidan. Wannan waje shine a baya, la nattakhidanna alaihim masjida. Wannan shine wajen wanda a cikin suratul kahf Allah subhanahu wa ta'ala ya fada ليش هو غير مفتوح مغلق. دخلتم ولا ما دخلنا. So nan da kuke gani kasan nan kofa ce ta cikin ashabul kahf din, wanda a cikinta suke. Wannan kofar da kuke gani nan da shine ashabul kahf a cikin wannan kasa ta Urdun, wanda duk wannan waje ne wanda yake da tarihi da daɗe, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta mana shi a cikin alkur'ani mai girma. هل هناك مثلا أماكن أخرى أثرية غير هذا المكان؟ لما زرتم وقفتم هنا بس أو في مكان؟ بس وقفنا. أوكي هنا. بس. So wa ai hakuri, mun so a ce wajen yana a buɗe saboda mu samu mu ɗauko muku domin ku ga yanayin yadda ciki yake, amma da insha Allah ta'ala idan mun samu lokaci to za mu zo mu ɗauka. أدريعتهم. في ايش؟ أدريعتهم. idan abinda Dr. Muhammad Jauhar daga Shishan yake faɗa cewa a ciki akwai abin nan kaburburan su yana ciki, a ciki aka alqubur mawjuda. نعم. kaburburan قالوا هذا. na'am, so wanda suke kawo ziyara masu kula da wajen ƙarƙashin shi'un abin nan wizaratu al-awqaf wa shu'un al-muqaddasat al-islamiyya sun ce kaburburan sa ciki shine ashabul kahf, wanda ga insha Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara cikin ikon sai mu kawo wannan waje ziyara. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.